إن الحمد لله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم bayakan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu barkanmu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan gurgumari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Lahadi ko 26 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 15 ga watan uku miladiya ta 2026 majalisin mu na karatun tafsirin alkur'ani mai girma wanda muna cikin tafsirin suratul baqara kuma insha Allah ta'ala zamu fassara aya ta 186 ne insha Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa idha sa'alaka ibadi 'anni fa قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الله مدوكين sarki yace idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun idan bayina suka tambaye ka ya ma'aikin Allah game da ni ka gaya musu cewa ni fa ina kusa da su ujibu da'awatad da'i idza da'an ina ansa kiran mai kira idan ya kiraye ni falyastajibu li dan haka su amsa kirana wal yu'minu bi sanasi imani da ni la'allahum yarshudun wala'alla ko sa samu shiriya wannan ayar Allah madaukin sarki yana mana bayani ne akan abin da ya shafi addu'a da roƙonsa. Allah maɗaukin sarki ya gaya wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam cewa idan bayina suka tambaye ka game da ni, to gaya musu cewa fa ina kusa da su, ina ansa kiran mai kira, duk wanda ya roƙe ni Allah ya ce zan ansa masa kiransa kuma zan biya masa buƙatarsa. Da haka amma akwai sharuɗa guda biyu, falyastajibu li Allah ya ce su ma su amsa min nawa kiran in ji Allah. Idan suna so idan sun kiraye ni in ansa nasu kiran idan sun yi addu'a in ansa addu'ar su idan sun nemi taimako na in taimaka musu in sun nemi agaji na in agaza musu in sun nemi yayi musu damuwa in yayi musu to ga sharuɗa guda biyu falyastajibu li ni ma nawa kiran sa ansa na biyu kuma wali yu'minu bi su yi cikakken imani da ni imanin da babu rikita babu kokonto babu shakka cikin sa la'allahum yarshudun idan sun yi haka Allah ya ce ana fatan za su samu shiriya Allah ka samu shiriyu Asyudi a cikin littafin sa asbabun nuzul shafi na 48 ya rawaito magana kusan guda 4 daban wadda duka yace malamai sun ce yana daga cikin sababun nuzul dalilin da yasa ubangiji ya saukar da wannan ayar akwai riwaya da aka samu daga Muawiya bin Sayyida zuwa ga baban shi zuwa kakan shi yace jaa arabiyyun ila annabi sallallahu alaihi wasallam wani balaraban kauye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam faqala sai yace ara qaribur rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi yace ya ma'aikin Allah wai shin ubangijinmu da muke roƙon nan ubangijinmu da muke bautawa kusa yake da mu ne idan zamu roƙe shi mu yi rada mu masa magana ƙasa am ba'idun ko kuma shi yana nesa da mu ne idan zamu roƙe shi fanunadihi sai mu daga murya mu kwada masa kira yanzu shi yana tambayin manzon Allah ne idan za a addu'a ya kamata a yi rada ne ƙasa dan Allah na kusa ko kuma a yi ihu dan Allah na nesa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shiru da yake manzon Allah bai wa Allah garaje ba an saukan masa wani abu game da wannan tambayar ba can sai Allah ya saukar da wannan ayar idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun
shi wannan mai tambaya da yake tambayan cewa Allah yana kusa ne mu mai rada in za mu roƙe shi ko yana nesa ne mu kiraye shi, sai Allah ya ce a'a ubangijin ku sun tambaye game da ina nake, in za su yi addu'a ga ya musu cewa ina kusa da su, kawai abin da nake bukata su ansa nawa kiran su yi imani. Riwaya ta biyu an same ta ga hanyar Al-Hasan yake cewa sa'ala ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam man nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun tambayi annabi cewa aina rabbuna, wai ya ma'aikin Allah ina ubangijinmu yake ne, shin yana nesa ne ko ubangijinmu na kusa? Sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa ubangiji yana kusa da bawa, yana kusa da bawa, in zai kiraye shi ba sai bawa ya ta kururuwa ba. Wannan kusanci da ake magana ba ana magana kan kusanci zatiya ba wai zatin Allah yana kusa da kai irin kusancin da nake da malami ba, a'a ana maganin Allah yana kusa da kai ne da iliminsa da ganinsa da jinsa da taimakonsa, amma kuma zatin ubangiji na can saman bakwai, saman al'arshi, saman kursiyu. Riwaya ta uku ta wata hanyar sayyidina Ali bin Abi Talib yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'jizu ani du'a'i, yace kada ku gajiya wajen roƙon Allah, fa inna Allah anzala alayya, saboda Allah madaukin sarki ya saukar min ud'uni astajib lakum, ubangijinku ya ce ku roƙe ni, in fa kun roƙe ni Allah ya ce tabbas zan ansa muku. Da haka sai manzo Allah ya ce kada ku gajiya, kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen roƙon Allah, ku ta roƙon Allah, ku ta addu'a dan Allah ya ce min ku roƙe ni zan ansa muku. Fa qala rajulun ya rasulullah, wani mutum sai ya ce ya ma'aikin Allah, rabbuna yasma'u du'a am kaifa dhalik, shin ubangijinmu yana jin addu'an mu ne ko kuma ya lamarin yake ne ya manzon Allah? Kawai sai Allah ya saukar da wannan ayar cewa idan bayi suka tambaye game da ni in za su roƙe ni, ga musu cewa fa ina kusa, su kira ni zan biya musu bukatunsu. Riwaya ta biyar ita kuma al-Qurtubi ne ya kawo ta a cikin al-Jami' da Ahkamil Qur'an juz'i na 2 shafi 275. Muqatil ibn Hayyan yake cewa anna Umar wa qa'a imra'atuhu ba'da ma sallal isha'a, sayyidina Umar wata rana ya tara da iyalinsa bayan sallar isha'i, fa nadima ala dhalik, sayyidina Umar sai nadama kan wannan aiki da aikata, wadda a da ka'idar shine farkon saukar da Ramadan a shekara ta 2 bayan hijira, idan ka kuskura rana ta fadi kana bacci to sharadi shine ba za ka ci abinci ba sai gobe da magariba. In dai kana bacci rana ta fadi to ba kai ba cintu sai gobe da magariba. Sannan idan har ka kwanta ka ɗan kishingida kai bacci bayan sallar magariba ko bayan sallar isha'i, to ba kai ba iyalinka nan ma sai wani gobe da rana ta faɗi. To sai na Umar wata rana ya ɗan kishingida bacci ya kwashi bayan ya sha ruwa, ya farka sai ga iyalin shi cikin farin wata, da ya ganta sai sha'awa ta kama shi, sai na Umar ya nemi iyalin sai tara da ita. To shine yazo wajen manzo Allah fa nadima ala dhalik, sai na dama kan wannan abin da ya aikata, wa baka yayi kuka iya kuka saboda yana ganin ya aikata wani mummunan zinubi. Da zamu ji tafsirin ayar uhilla lakum laylatul siyami rafathu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun, alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Insha Allah baɗi shekara mai zuwa insha Allah zamu ji bayanin sayyidina Umar din da tara wanda yayi da iyalinsa in Allah ya yarda. To shine sai sayyidina Umar yayi kuka, waja ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbarahu bidhalik, sayyidina Umar ya samu manzo Allah ya ba manzo Allah labarin cewa ba ga abin da na aikata ya ma'aikin Allah, ga kuma irin illar da ta same ni, nayi nadama nayi kuka ya manzo Allah, na aikata haramun. Allah ya ce duk wanda ya kwanta yi bacci kare tara da iyalin shi, ni kuma tsautsayi ya sa shi dan ya jani na ji na aikata wannan abin. Da haka ya dawo hankalinsa a tashe gida, da yake manzala lokacin ubangiji sauka da wani hukunci na a tara da mace ba, ran shaɓace. To wannan kuma abin ya faru ne kafin Allah ya saukar da rangwamen halaccin tarawa da iyali bayan faduwar rana har zuwa lokacin fitowar alfijir, kafin a saukar da wannan rangwamen ne. To Allah madaukin sarki da ya ga hankalin sai na Umar ya tashi, yana ganin kaman ba ya da wata kofa na tuba, zunubin da ya aikata kaman ya halakar da shi, sai Allah ya saukar da a'a, idan bayina suka tambaye ka game da ni, suna so su roƙe ni, sun mun laifi musu afuwa in yafe musu, to ga musu cewa ai ina kusa da su,
ina amsa kiran duk wanda ya kira ni in ya mun laifi zai tuba, amma su ansa nawa kiran idan na bada doka su na bi kuma su imani da ni, wala Allah ta sa samu shirya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Sababi na 6, lokacin da Allah madaukin sarki ya farlanta wa sahabbai maganan ci kafin ka yi bacci ne sharaɗin, in ka kuskura ka fara bacci to ba zai yi ka ci abinci ba. To wasu daga cikin sahabbai sai ya zama idan yamma ta yi, kasan da yake Ramadana a lokacin su ba su saba ba, an farlata Ramadan ne sabo ba su saba ba, kamar yaro ne yanzu ya fara yin azumi ga ai kafin yamma diya galabaita ya rame sai bacci zai yi ta yi, sai ido sai baki sai yi ta bacci ne. To su ma lokacin da yake ba su saba da Ramadanan ba, farko Allah ya farlanta, to sai zama kuma ga dokar idan ka kuskura bacci ya kwashe ka kafin faduwar rana to ba za ka ci abinci ba sai gobe. To sai zama idan suka yi baccin suka farka bayan faduwar ranan to sai su buya sai su ci abinci, tunda ƴan uwansu wadda ba su yi bacci ai suna cin abinci, to su ma ya su buye su ci abinci. Wannan abin yasa daga baya suka fara gane cewa fa suna ha'intar kawunan su, sai suke tunanin to da ya za su tuba, da ya za su kai kukansu ga Allah madaukin sarki, da ya za su kankar laifin da suka yi. Sai Allah ya ce idan suka tambaye game da ni ina kusa da su, in zan ansa kiran mai kira, idan sun nemi tuba zan musu tuba, in sun nemi yafiya zan yafi musu. Wannan ayat sai ta sako. Wannan shine asbabun nuzul da malamai suka faɗa kusan guda 6 zai saka ita wannan aya mai albarka. Hadisi ya tabbata cikin sunan Abi Dawud, hadisi na 1479, ina cikin Jami'ut Tirmidhi ma hadisi na 3372, haka Ibn Majah hadisi na 3828. An-Nu'man ibn Bashir ya bada labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a huwal ibada, ai addu'a da bawa zai yi ai ita ce ma ibada. Na daga cikin ibadu da Allah ya daura wa bawa idan ana so a gane cewa kai mai riko da ibada ne, to ya zama kana yawan roƙon Allah, dan ka roƙi Allah karan kanshi ibada ne. Malamai suna cewa ko da ubangiji bai ansa maka addu'ar ka ba, idan dai ka daga hannu ka roƙe shi to za a baka ladan yin addu'a na musamman. Kuma sannan bawa bai taɓa yin addu'a ta faɗi banza, a'a Allah maɗaukin sarki karamcin shi ya wuce haka. In dai ka daga hannu ka roƙi Allah to Allah ya ansa, Allah ya karɓa. Ba zai yi bawa ya addu'a in ya kiyaye sharuɗan addu'a da zamu ji yanzu kuma ya ce ya roƙi Allah, Allah maɗaukin sarki bai karɓan masa ba, sai dai idan akwai wani mane, akwai wani abin da ya hana Allah ya karɓa addu'ar tashi. Da haka da Allah ya saukar da wa qala rabbukum uduni astajib lakum, manzo Allah sai ya ce ai addu'a ita ce ma ibada, addu'a ita ce roman ibada. Dan haka shi yasa ba a so ka roki kowa sai Allah, idza sa'altum fas'alullah, idan har za ku roki roko to kar ku roki kowa sai Allah, za sa'alta fas'alillah, in za ka roki mutu za ka roko to ka roki Allah, abin da ba a roƙon bawa. Anan kuma ba ana cewa abin da bawa zai iya idan ka roke shi kai shirka ba, a'a, duk abin da bawa bai isa yi ba aikin Allah ne, ba wanda isa yi sai Allah. Idan ka roki bawa anan kai shirka, shirka ce mai fitar da mutum cikin musulunci. Ba wanda isa yi azurta sai Allah, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Sai ka ce wani dan Allah yana roƙonka ka azurta ni, yanzu aikin Allah ka dauka ka roki wani yama, ka fita a musulunci, ka yi ridda. Ba wanda isa ba da lafiya sai Allah, wa idza maridtu fa huwa yashfin, idan nayi jinya Allah ne ke bani lafiya, sai ka roki wani kace baka lafiya, aikin nan aikin Allah ne, ka fita a musulunci. Ba wanda sai yayi damuwa sai Allah, kawai in yayi maka damuwa ka fita a musulunci. Amma abin da bawa zai iya yi, wannan bawan yana iya yi, ubangiji ya bawa bawa wannan damar, dan ka roki bawa anan baka yi shirka ba. Haka Allah ya tsara zamantakewan bayi ga junansu ma, wani da Allah ba na aran 1000, wani taimaka min da kyautan 2000, yanzu wannan bawa zai iya yi, wannan ba wani abu bane, ba shirka cikin wannan, an fahimta? Da Allah mai komin wannan abin, da Allah wani idan ka je gida ka zo min da abu kaza, wannan duk bawa zai iya. Dan ba ni 1000 ba ni ba cewa kai azurta ka ba ko ba ni aro ba ni kyauta, wannan duk bawa zai iya, wannan babu komai. Amma abin da ba wanda zai iya sai Allah, sai ka ce bawa yayi, anan ka roki wani abu da yake da girma, kana ya fita cikin musulunci. Khalid ar-Rabi'i, ɗaya daga cikin magabata, yace ajibtu li hadhihi al-aya, yace ni a ayoyin Qur'ani akwai ayar da take bani mamaki. Aka ce masa wace aya ce? Yace ayar da ke cikin suratul Ghafir aya ta 60. qala rabbukum
يستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله يتي وقال ربكم gaya musu ya Rasulullah ubangijinku fa ya ce ud'uni ku roƙe ni inji Allah. Allah ne fi kisha mu roƙe shi, ku roƙe ni inji Allah, ku fa roƙe ni, ku roƙe ni mana. Astajib lakum, Allah ya ce ba makawa tabbas zan ansa muku. A Khalid Rabi'i yake cewa shi wani ayat tana bashi mamaki. Allah ne fa yake shela ta yadda za ka gane bambancin ubangiji da kuma bayinsa. Shi bawa bai cewa ka roƙe ni ko Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya Adam hina yus'alu yaghdabu. Allah yana bakin ciki, yana fushi idan baka roƙonsa. Amma kuma shi fa dan Adam lokacin da kake roƙon shi ne ma yake jin haushinka. Shi Allah baka roƙon shi ne yake jin haushinka. Bawa kuma kana roƙon shi yana jin haushinka. Duk arzikin bawa in kullun zaka roƙe shi sai ya fita a ransa. In yanzu a ce kullun zaka ce Elon Musk ya baka dala 100, kullum ya baka dala 100, iya shekarun rayuwarka za ta kare ka mutu, kullun Elon Musk bai kare ba. Haka ne yayi. Amma kuma idan zaka roƙe shi kullun ya baka dala 100 nan wallahi wata ran sai ya ce ka ishe shi. To shi Allah madaukin sarki baka roƙon shi ne yake fishi da kai. Iya naciyarka ga Allah, iya roƙon da kake wa Allah, iya yadda ubangiji yake kaunar ka, yake son ka, Allah ka sa ka kauna kana cewa da kake kauna. Da haka sai yake cewa ubangijinku ya ce ku roƙe ni. Da ya ce ku roƙe ni yayi shela, ya kira ku gane ayar. Ud'uni, Allah ya ce ku fa roƙe ni. Sai Allah ya baka tabbaci sai ce astajib lakum, tabbas zan ansa muku. Shi ya kiran, shi ya baka ansar. Sai Allah ya ƙara baku tabbaci yace innal ladina yastakbiruna an ibadati. Allah ya ce lalle fa wanda suke yin girman kai game da roƙona, ba su roƙona, ba su addu'a, Allah ya ce sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ya ce za su shiga wutar jahannama suna wulaƙantattu, suna kaskantattu, zan sa su cikin wuta saboda ba su roƙona. Kaga wannan yana maka ce kenan addu'a ibada ce, ba a wa kowa sai Allah, ba a roƙon kowa sai Allah. Shi yasa Khalid yake cewa wa'adahum bil ijaba wa laysa bainahuma shartun. Allah ya ce ka roƙe shi, ya maka umarni ka roƙe shi, kuma ya baka tabbacin zai ansa maka, kuma sai bai sa ma wani sharaɗi na sai ka cika sharaɗi kaza zai ansa maka ba. An gane? Yace kawai ka roƙe ni zan ansa maka inji Allah. Akwai da yake dan daukan hankali na kai ko mai istighfari da rage kasa. Da haka Allah madaukin sarki yace bai sa wani sharaɗi ba, kawai ana so kai ka kiyaye mawani din da za su hana Allah ya karba addu'arka. In ka kiyaye abin da zai hana Allah ya karban, to kana addu'an zai karba. Amma idan ka kawo wani abin da zai hana Allah ya karba, to yanzu anan ba Allah bane ki karban addu'a taka, kai ne ka kawo wani shingen da yasa Allah ba zai karba ba. Allah ya sa muna gane ba. Sannan still Allah madaukin sarki sai ya gaya maka idan za ka yi roƙon, to yana so zuciyarka ta tsaftace wajen roƙonsa. Shi Allah bai so za ka roƙe shi kana raba masa wuta. Allah baya so, kar ka raba masa wuta kawai. In za ka roƙe shi ka roƙe shi shi kaɗai, kuma ka roƙe shi santa, kuma kar ka sa masa wani mutum a tsakani, shi baya so. Allah maɗaukin sarki ya fi kowa kishi. Kawai kada ka ce bari roƙi wani ya roƙa min Allah, shi Allah baya so. Don wannan yasa ya mai da kafiran garin Makka duk suka zan arna, saboda sun ɗauki wa'annan allolin nasu, gumakan nasu, cewa sun sa su ne tsakani don su bautawa Allah, ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suka ce ai ba kuma yasa muke bauta musu ba, muna dan su kusantar da mu zuwa ga Allah kusanci. To shi Allah sai ya ce to wannan din kafirci ne, baya so. In zaka roke shi, Allah ya ce ya baka kofa ka roke shi kai da shi. Muna gane karatun nan, bai so ka sa mishi wani a tsakani. Cikin suratul Araf aya ta cikin suratul Araf aya ta 10, Ghafir aya ta 14, fadullah Allah ya ce fadullah, ku roki Allah madaukakin sarki mukhlisina, kuna masu
tsaftace roƙon gare shi. In za ka roƙi Allah kawai ka yi clearing mind ɗinka, open your heart, ka tsaftace zuciyarka, ka wanke tunaninka kawai ka sa Ubangijinka a gaba, da ka mukhlisina lahuddin, kuna ma tsaftace addini gare shi, kuna ma tsaftace roƙon gare shi. Allah ya ce walau karihal kafirun, ko da ku kafirai ba sa so ku roƙi Allah kai tsaye, tunda su suna roƙon wani Allah ne wai ya isar musu addu'ar tasu zuwa ga Allah. Sannan dan Ubangiji yana so ya ansa maka ibadarka, addu'arka, dan adam inda dan adam ne, in akwai wani abu da idan ka masa zai sa ya dinga baka kullun to ba zai gaya maka wannan abin ba dan karka dame shi. Amma shi Allah saboda ya dinga baka ma sai ya gaya maka formula, password in abin da za ka yi dan ya dinga karban addu'arka. Suratul Araf aya ta 55. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah madaukin sarki yace ud'u rabbakum, ku faroki ubangijinku tadarru'an. Allah yace ga tsarin da za ku yi roƙon, kuna masu kaskantar da kanku. Na farko kenan, ka kaskantar da kanka. Ba zai yi ka zo roƙon Allah kana ya Allah ina da buƙatan gida, ya Allah ina da buƙatan mota, to Allah ka duba ka gani in zai yi ka bani ma ba damuwa, amma baka bani ba ya Allah duk dai ba matsala. Kana roƙon Allah a gadarance, kana roƙonsa da izza da buwaya, kayanka ne nashi ne fa, kuma ka zo gaban shi kuma ka ce zaka nuna masa buwaya ta yaya? Kuma ba fa bawa bane, Allah ne fa. Shi yasa Allah ya ce idan kuna so in biya muku bukata an za ku yi addu'a, Allah ya ce ku roƙe ni tadarru'an, kuna masu kaskantar da kanku, masu ɗaukan kanku ku ba komai bane. Wallahi ƴan uwa a kuna ba da kamata mu gane, duk wanda kake gani ya kai wani mataki a rayuwa kaman bayi da matsala, na rantsi da Allah ya fi ka matsala. Iya girmanka iya matsalarka, iya kudinka iya matsalarka, iya mulkinka iya matsalarka, iya duk abin da kake ganin kai idan an baka kana ganin kan baka da matsala, iya yawan abin iya matsalarka. Wanda bai da ɗa kullum roƙon shi Allah ya bashi me ɗa, daga lokacin da Allah ya bashi ɗa to yanzu kuma zai yi switching from Allah ya bani ɗa zuwa wani issue da ɗan kuma. Haka ne? Yanzu me yaro ɗaya da me yara 10 dan Allah ya fi matsala. Haba, wannan baya ji, wannan ya fita bai dawo ba, wannan ya fasa wani kai an yi fada da wannan, ya kumbura wani ido, wannan ya yi kaza, wannan ya taba kuɗi ba a sani ba, wannan ya yi kaza, wannan ya ki zuwa makaranta, wancan an yi kaza, haka fa. Wallahi, to shi yasa wanda kake ganin kaman ai inda ni ne wani da ina ga a rayuwa ta bani da matsala, shi wannan mutumin ya fi ka matsala. Kuna ganewa? Shi yasa Allah madaukin sarki da yake ya san bayinsa, shi ya halicce su, Allah sai ya gaya wa bayin yadda za su yi su roke shi. Kowa da ka sanya da matsalarsa. Ni zama na yanzu akwai matsala ta a zuciyata, Malam Inuwa yanzu akwai matsalarsa a ransa, kuma kowa a nan in mutum ya ce mana yanzu a rayuwar shi zaman shi nan bai da wani abu da yake damunsa, bai da wata bukata a wajen Allah, ba yi da wani abu da kwata-kwata yake so a rayuwar shi, wallahi sai mu ce ya kamata a kai shi federal locus. Wallahi dan yayi losing memory. To ya zan kwalwa ba ta aiki kenan, dan ba ta gaya mana da bukatan kaza. Kun gane lokacin da kwalwa ba ta gaya ma kana da bukatan kaza, kuma kana da bukatan shi din, kana da bukatan kaza, ba ta gaya ma, ai ta dina aiki yayi. A cikin communication da ya kamata kwalwa ta dinga da zuciya an samu break up. Akwai abin da ya tsinke. Kaga kina yanzu shi ba maganin ma bukatar sa bane, matsalar mu fa yanzu tukuna. Ya dawo hankalinsa ya zama mutum tukunne, ya zama mukallafi, ya mu ce azumin da kake ma yanzu a bashi ruwa ya sha. Wallahi babu akan shi. Kowa ya ka samu akwai matsalar da Allah ya jarrabe shi da ita, kowa ne. Kuma a ka'idar Allah mun sha faɗa, Allah ya tsara wa bawa in ya fita wata matsala to wata ya faɗa. Wannan ita ce sunnar rayuwa. Allah bai tsara wai idan kai solving wannan issue, wai a solving da kai shikenan matsalar ta kau ba, a'a babu. Shi yasa Allah ya ce dukkanku antumul fuqara'u ila Allah, ku mabukata ne a wajena. Allah ya tsara idan yanzu ka roki Allah ya kautar maka da wannan matsalar yanzu, to wata ka shiga. Kun gane karatun? Lokacin da kake ganin yanzu ba ka da matsala illa ka gama makaranta kana neman aiki ne.
kullun kana yawo da file ya Allah qiyamul lailin ka tarawin ka aiki ya Allah aiki ya Allah aiki ran da aka fara biyan ka albashin farko yadda zaka yi budgeting din albashin ma ya zama maka matsala albashin farko wallahi ya zama maka damuwa to yanzu ga babana ga mamata ga wayi kuma baka so a san nawa ake biyan ka in ka babanka 20,000 an ce mishi ka samu aikin federal government ka bashi kai kuma albashin ka 80,000 ko 100,000 in ka bashi 20,000 an ce aiki ne federal fa kai federal ya samu yan wanka a kauye ana ta maka waya wani zai dauko ya ce maka wallahi an ce min ka fara wani wata ka fara dauka albashi to na tambayi aure an ce ma albashi sadaki na 150 kuma kai nake so ka biya min kai albashin naka ma 1,000 na dauka mai matsalar 150 am I right ba shine rayuwar ba babanka yana jiranka mamarka na jiranka kannanka na jiranka kowa ka fara aiki daga ran da ka fara dauka albashi kuma ka fara tunanin fa ya kamata na yi aure matsala ta zo ko bata zo ba daga ka fara tunanin aure taru ka fara kaza an gama auren ana gamawa yanzu ka fara maganan da baka siyan kayan miya baka cefane baka kaza yanzu ya fara zaka ce ikon ana gamawa shekara daya kudin haya ya zo kana biyan kudin haya ta haihu suna ya zo za ka yi tsammanin daga na gama suna hankali na ya kwanta kana gama suna lissafin famfas ya zo kullum sai ka sai so kawai nan kana tunanin yaron nan a fara ya kai matakin da za a fara shimfiɗa shi a leda ana fara bai shimfiɗa a leda an fara dina sa mai famfas maganar sarlak ya zo 450 kullum fa ana gama shekara 4 za a ce maka to fa ya kamata shekara 3 ka ta kashi pre-nursery makaranta ka fara sayan uniform ka fara sayan basket ka fara kaza ya kawo takalmi su mala ya sun batar kullum haka ne yi ba ga sunan ba Abubakar ya zo da takalmi ya bata ya zo da kaza ba haka bane kullum akwai ran da zaka huta shi yasa Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad Allah ya ce dan adam yana tunanin wai a wannan duniya zai huta yana bata kan shi lokaci ne nan ba gidan hutu bane gidan wahala ne wallahi kuma iya girman ka iya wahalar ka iya kudin ka iya wahalar ka iya ilimin ka iya wahalar ka iya yaran ka iya wahalar ka iya girman gidan ka iya wahalar ka iya komin ka iya wahalar ka haka Allah ya tsara rayuwar ba zai yi bane hankalin ka ya kwanta dan ba gidan kwanciyar hankali bane ran da ka ji hankalin ka zai kwanta shine ran da aka ma rafta aka sama farin alawayyo in ka yi aiki mai kyau to wallahi nan ne kwanciyar hankalinka ka bar mata da yara da aiki amma idan kuma nan ma baka aikin kwarai ba to matsala kan matsala zulmatun baduha fawqa ba'd Allah ka taimake mu to shi sa Allah ya ce wa khufiya idan zaka roki Allah kuma ka roki Allah kasa kasa shi Allah bai so zaka kira shi ka dinga kwada masa kira ai ko babanka baka mishi wannan kiran ai ko kana babanka irin kira Dauda baka babanka irin wannan kiran ai ko baka yi ai da girmamawa da mutuntawa da darajantawa kake irin shi da haka ubangiji ya fi cancanta ka girmama shi shi yasa Allah ya ce kai murya ƙasa ƙasa kawai ka jiyar da kanka ya rabbi ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu ka kaskantar da kanka shi yasa kake gani idan za a je sallar roƙon ruwa ma ake annabi yake juya tufafinsa cewa mu masu laifi ne ya Allah a juya mana lamuran nan manzon Allah zai roki Allah ku duba yakin Badar da aka je annabi ya daga hannu haka yace ya Allah in ka kashe wannan tawagar Allah ba za a ƙara bauta maka baban ƙasa Abubakar yace mayafin manzon Allah na kan kafadarsa amma annabi ya daga hannunsa sama mayafin shi har faduwa yake yi akwai inda manzon Allah yace na roki Allah abu guda uku Allah ya bani guda biyu ya hana ni guda daya na roki Allah kare halakar da al'umma ta fau daya na roki shi kare halakar da al'umma ta bi sinin da annoba da fari na roki Allah Allah ya ji alba'asahum bainahum kare sanya kiyaya tsakaninsu Allah ya ce biyun nan na ansa amma ɗayan nan in ci sawo ba za su dinga rigima tsakanin su ba wani baya jin haushin wannan baya kyashi da wannan baya kita da wannan baya hasada da wannan Allah ya ce wannan din ban karba ba wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum bayi ba za su gushe ba suna sabawa juna Allah ya ce dan haka ma na halicce su wannan sabani dole ne kai da matarka za ku yi sabani kai da kaninka za ku yi sabani kai da babanka za ku yi sabani da mahaifiyarka za ku yi sabani kawai sai dai in iyaye masu hankali ne ba sa yi a gaban yara amma dole ana yi harshe da haƙori ma Allah ya kaddara sai an saba wata rana haƙori sai ya fasa harshe haka ne to shi sai Allah ya ce wa kufiya ka roki Allah ƙasa ƙasa kuma ba duk abin da ka roki Allah bane ubangiji zai baka shi yasa manzo Allah ya ce na roki Allah abu guda uku ya bani biyu ya hana ni daya
Allah yana da dama ka roƙe shi abu ya ce wannan din ba zai baka ba. Allah da rarra ikon nashi ne, mallakarsa ne, ikonsa ne, mulkinsa ne, ya za ka isa ka masa dole ne, ganin damansa ne. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah madaukin sarki baya son masu ƙetar iyaka wajen addu'a. Idan za ka yi addu'a, wata na Abdullahi ibn Mughaffal ya taɓa jin ɗansa yana roƙon Allah, ya ce ya Rabbi, ya ce ya Allah ka gina min gida a aljanna, gidan ya zama bene ya Allah, kuma bene ya zama kusa da gidan manzo Allah. Sai baban shi Abdullahi ibn Mughaffal ɗansa ne yake addu'a, sai ya ce wa hadha min al-i'tida'i fi du'a, ya ce kai yaro, wannan dokokin da ka gindaya wa Allah yana daga cikin ta'addanci a addu'a. Kai dai ka roki Allah aljanna, shi Allah ya san inda zai baka a gidan aljannan, amma ka wa Allah specification, ka ce wa Allah ya baka aljanna, aljannan ta zama bene. Specification kake wa Allah ai, kuma benen ma ya zama kusa da gidan annabi. A'a, haza min itida'i fi du'a. Shi Allah idan zaka roƙe shi, ka roƙe shi, kada ka masa iyaka, kada ka tsaya kana ba Allah specification. Allah ina roƙonka Allah ka bani mata fara, doguwa, siririya, mai dogon wuya, mai hanci, mai kaza, kwankwasanta kamar Coca-Cola, inanta kamar kazanta, kaza kamar kazanta. Kana ta ba Allah specification. Allah idan aka rasa abu guda ɗaya cikin Allah a bari bana so. Kawai kai dai ka roƙi Allah ya baka mace ta gari. Ya Allah ka bani mace ta gari. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Kawai shi Allah kada ka tsaya kana ta sa mai wa'annan dokokin. Da haka malamai abin nan al-Qurtubi yake cewa idan muka kula anan, Allah madaukin sarki abin da yake so a wajen mu shine mu yi addu'an. Makasudin kenan mu yi roƙon. Kuma sannan ubangiji ya gaya mu'mine cewa in fa sun roƙe shi to zai ansa musu, ya ba su wannan tabbacin. Sannan dukkan wanda ya kira wani Allah, to shi wannan wanda ya kira din bai sai ansa masa ba, ko shi waye, ko waye ka kira, in dai ba Allah ka kira ba to bai sai ansa maka ba. Suratul Ahqaf aya ta 5. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. Allah ya ce wa man adallu, wai wane ne ma ya fi ɓata ne, mimman yad'u min dunillah, sama da wanda yake kiran wani kuma bayan Allah, man la yastajibu lahu, Allah ya ce wanda yake kiran bai isa ya ansa masa da komai ba. Ila yawmil qiyama, Allah ya ce daga yanzu zai yi ta addu'ar har zuwa ran tashin kiyama, Allah ya ce bai isa ya ansa masa ba. Wa ma an du'aihim ghafilun, Allah ya ce wanda kuke kira fa roƙon da kuke musu ma sirraf kana basu ma san kuna yi ba. Duk wanda kake ganin kana roƙon shi, shi ma a lokacin roƙon Allah yake yi. Kowaye in ka kana roƙon shi to shi ma bawa ne roƙon Allah yake yi. Da haka arabka ne yake ta kan shi yake ba ta kai yake ba. Wa tabbar cikin Muslim Ahmad juz'i na 3 shafi na 18, manzo Allah ya ce babu wani musulmi da zai roki Allah madaukakin sarki a cikin addu'ar babu yanke zumunci, babu sabo, face sai ubangiji ya bashi wannan abin da ya roka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma a mataki guda 3. Ko dai kana roƙon ubangiji a take baka, yanzu ka roƙe shi yanzu ya baka, wannan dukkan mu Allah ya sha mana. Wallahi ni a kwana 4 ko 5 ma Allah ya mun. Wallahi Ali Usman, wallahi na roki Allah a tahajjud din mu ko a tarawih ne fa a sahur, wallahi kamun safi wallahi naga abin yayi. Wallahi ashe ina ajiye hannuna da na kifa wayar, ashe Allah ya karba. Kun gane karatu? Kuma na rantsi da zatin Allah, azumi ne a bakina, wallahi abin da na gaya Allah wallahi shi yaban. Wallahi ce Allah ka bani kaza, ina da matsala ta kaza, Allah ka taimaka ka bayani, ka tausaya min ya Allah. Ya shin Allah ya ban. Ba irin wacce mai girman bane a yau. Da ko kana roƙon Allah a take baka, Allah yana yi, kowa ya mana anan. Yanzu nan kai, yanzu nan sha, yanzu magani yanzu. Allah abin da kake ganin ba zai bin, zaka daga hannu ka ce ya Allah kaza kaza, kana so kan ka soya hannunka lokaci Allah ya gama maka aikin. Ya sha faruwa. Ko kuma Allah madaukin sarki ya karba amma ya hana ka yanzu saboda wata maslaha da Allah ya sani in ya baka yanzu akwai matsala. Allah sai ya jinkirta maka, sai ya baka a lokacin da ya dace. Ko kuma akwai wani musiba da za ta afka maka,
addu'ar kannan sai Allah madaukin sarki cancellation, sai Allah ya cancelin wannan da wancan. Wannan musibar kai ka roki ubangiji ya baka kuɗi, amma akwai musiba ta karaya tana zuwa maka, sai Allah ya hana ka kuɗin, sai ya dauke maka karayar da ya kaddara maka. In ya baka kuɗin ma karayar ce ta cinye kuɗin da ya baka, sai Allah ya hana ka kuɗin, ya hana ka karayar. Kaga ya ansa addu'ar ka yi. Inda ya baka kuɗin ma me zai cinye kuɗin? Karayar. To kaga yanzu ya ansa maka da bai baka kuɗin ba, ya tare maka abin da in ya baka kuɗin ma zai cinye kuɗin. To da haka ubangiji haka yake da muransa. Sai sahabbai suka ce ya manzo Allah in dai ku haka ne mu ƙara addu'a. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, ai Allah shine mafi girma. Ku dagi da addu'a, kar ku yi wasa da addu'a. Akwai riwayar da ke Bukhari hadisi na 6340 tana cikin Sahih Muslim hadisi na 2735. Abi Huraira yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ba zai gushe ba yana ansa addu'ar bawa matukar bawan bai roki Allah madaukin sarki zinubi ba, bai roki Allah yanke zumunci ba, kuma matukar bai wa Allah gaggawa ba. Idan ka ce ya Allah wa na uwa dai uba ɗayan nan Allah ka cire min shi a rana zama babu ni babu shi, wannan Allah ba zai karba ba dan kai addu'ar yanke zumunci. Allah mahaifina ubangiji Allah ka sa in daina kallansa da daraja zama ba ni ba shi ya Allah, Allah ba zai karba ba. Ɗana ya Allah, Allah ba zai karba saboda a cikin addu'a akwai yanke zumunci. Ko kuma ka ce Allah kamar yadda ka sani ya ubangiji, sai shi mai addu'a ce Allah shi barawo ne. Kun gane ai dan ba zan ce ni bayi. Ya Allah zai fita harkarsa, Allah ka bashi sa'a. Wannan aikin akwai sabo ciki ko zai fita neman dadiro yayi sa'a ya dace, wannan zunubi ne Allah ba zai ansa ba. In ya je yayi ne shi da gudunmuwar shedanin sa. Da haka manzo Allah ya ce to malam yasta'jil, da kuma matakar bai Allah gaggawa ba. Sabai suka ce ya manzo Allah menene bai Allah gaggawa ba? Yace qad da'autu na roki Allah walam yustajab li, kuma har yanzu Allah bai karsa ba. Fa yastasir, manzo Allah yace sai yayi asarar addu'ar. An karba fa. Wani mafoni malami yake cewa kayi addu'ar ranan da za a baka abin ne sai ka zo ka ce ai ta ka addu'a Allah bai karba ba, ni kai na gama Allah ba zai karba ba. Ranan za a baka sai ka barar. Wallahi ranan ne za a baka sai ka yi furuci sai ka barar. Inda ka yi shuru da an baka. Nawa ne a cikinmu, nawa bawa zai yi addu'a sai na ganin kaman hatta idza sta'asa ar-rusul wa zannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha. Allah ya ce har annabawa fa har sai sun yi wa'azi hatta har sai sun ɗaya ba tsammanin cewa fa ba mutanen nan ba za su karba ba. Allah ce ja'ahum nasruna, kawai nasarar mu sai ta zo musu fau daya fanujjiya man nasha. Allah ce sai mu tsiratar da wanda muka ga dama. To haka ita ma addu'a kana yi wata rana sai ranar da kake ganin cewa gashi yau ne datin abin nan, gashi kuma abin na roki Allah amma da ina har yanzu ban cire tsamai, kuma yau ne ranan. Wallahi ranan a die minute, a minti ɗayan da zai rage sai Allah ya kama ka ɗaukin. Allah baya yi? Allah yana yi. A lokacin da kake ganin kaman ba mai yiwuwa bane, haba minti nawa ne? Minti nawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa bai barar ba, ya ce nayi ba ansa ba, Allah zai ansa masa. Manzo Allah yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah fa zai karba addu'ar bawa matukar bawa bai Allah gaggawa ba. Ya ulu da autu, bawa zai ce nayi addu'a fa lam yustajab li, har yanzu ba an samu ba. In kai ce na roka Allah bai bani ba, to Allah ko ba zai baka ba. Ai dama ba ajiya ka bashi ba. Nashi ne mallakar sa ne, ganin daman sa ne ka roki shi ya ga dama ya baka. Ibn Abil Izz al-Hanafi yace idan muka duba addu'a da kaddara suna da wani correlation. Allah ya kaddara dama zai bani wannan handset din. To me amfanin kuma ne addu'a? Inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar. Kowane abu Allah ya ce na halice shi da kaddara. To yanzu tunda Allah dama ya kaddara zai bani, to me nake ta naci in yi addu'a in yi har in shiga damuwa, in daina bacci, in kasa bacci, in rame saboda ina roƙon Allah ya bani abin. Bayan dama ya kaddara in zai bani, in ba zai bani ba. To me kuma na addu'a da nake yi? Ibn Abil Izz al-Hanafi sai ya ce idan ubangiji ya tsara zai baka abu a kaddararsa sai ya sa maka san abin. In ya sa maka san abin sai ya sa ka roƙe shi. Idan ka roƙe shi sai ya baka ladan roƙon da kai, kuma sai ya baka abin tun dama ya kaddara zai baka. Idan ka kula gata Allah ya maka da ya kaddara zai baka abin, sai ya sa ma ran abin, sai ya sa ma san abin, sai ya sa ma ka roƙe shi dan ya baka ladan roƙo. Ko da zai baka din amma ya ma wani dabara na kai wani abu kuma ya ƙara baka lada bayan zai baka abin.
duk abin da ubangiji yake bamu wanda ya bamu ba mu roƙe shi ba su suka fi yawa akan wanda muka roƙe shi ya bamu. Kun yadda abin da baka roƙi Allah ba ya baka su ne mafiya yawa, to su wace addu'a kai? Babu. Kenan ka kula addu'ar taka ba ita ke sa Allah ya baka abin ba, kaddara ce, to amma ka yi roƙon, ka kaskantar da kanka din ibada kake yi, ubangiji ya buɗe wannan kofa ne don mu samu lada. Allah ka biya mana bukatunmu. Akwai ababai da suke hana an san addu'a, daga ciki akwai cin haram. Ka iya cewa to ya kuma ina ganin wane yana cin haram kuma ya fi ni samu, nan ma yana da nashi mas'alar inji malamai. Zaka ga manzo Allah ya ce ar-rajulu yutilu safara ash'asa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi ya rabb, hadisi ma'ruf din mun san shi, hadisin 40 an-nawawiyya. Manzo Allah ya ce wani mutumi ne yayi doguwar tafiya, kanshi yayi kura, jikin shi yayi kanshi yayi kura, kanshi yayi cibir jikin shi yayi kura, ya daga hannu sama. Na daga cikin hanyar da yake sallah a sa addu'a shine ka daga hannu sama, yayi amfani da kalmar sunan an kiya Allah yake ansa addu'a shine ya rabbi ya rabbi. Manzo Allah sai ce amma wa mat'amahu haram, abincin sa haram ne, wa mashrabahu haram, abin shan shi haram ne, wa guziya bil haram, wa malbasahu haram, kayan jikin shi haram, tuwon shi haram, ruwan sa haram, an ciyar da shi ya girma da haram ko ya ciyar da kanshi da haram. Annabi ce fa anna yastajabu la. To ta yaya Allah ya ce ta yaya zan ansa addu'a irin wannan mutumin? Ta yaya? Kana iya ganin wani barawon gwamnati kullum kofofin samu ƙara buɗuwa suke yi, haka ne? Yana ƙaramin ma'aikaci yana ɗan sata shi ma ba yawa, ya samu promotion ya zama director, sata ta ƙara samuwa buɗuwa, ya ƙara samun promotion ya samu famsec, kofar sata ta ƙara buɗuwa, ya ma ya ritaya ya zo aka ba shi commissioner, sata ta ƙara buɗuwa, ya gama can kuma ya zo ya zama deputy governor ma sata ta ƙara buɗuwa, ya gama ya zama gwamna ta ƙara buɗuwa, ka gane? To zaka na cewa to ya wannan ya rayu cikin haram dumu-dumu, kullum ka rayuwar shi sata, a cikin sata ya tashi, cikin sata ya rayu, albashin shi bai wuce 250 ba, yana da kadar biliyan 5, ta ina ya tara ta? Ku gaya mun, albashin shi bai wuce 250 ba ko 200, yana da kadara ta kai ta biliyan 1 misali, miliyan 1 so 1000, ta ina ya tara Ali Usman? Ana masa ruwan kuɗi ne? Bai da wata sana'a kuma sai wannan, ko goro bai siyarwa. Ku kusa akwai albarkar ofis ko? Amma kuma kuna ga kulle na ci gaba. Allah madaukin sarki irin wannan akwai ayatu wa umli lahum inna kaydi matin. Idan bawa ya fara abu mara kyau, Allah yana masa talala ne. Allah yana gani bawan zai dina ko ba zai dina ba, zai bari ko ba zai bari ba, zai dina ko ba zai. Idan bawan ya nuna shi ba mai dinawa bane, Allah sai sake masa akalarsa. Sai ce to da idan da wutar jahannama class 1 zan saka, yanzu a je class 70 ne. Allah sai ta buɗa masa dan ya tara da yawa, dan ya ji Allah ya kona shi da hujja, shine umli lahum inna kaidi matin. Allah ya ce ta lala nake musu wallahi, ba wai na yarda da abin da suke bane fa. Inna Allah la yarda anil qaumil fasiqin. Allah bai yarda da abin da fasikai suke yi, amma ubangiji yana kyala bawa ne saboda ya mai tanadi mummuna. Da haka idan bawa yana so Allah yana karban addu'arsa, to ya zama abincin shi halal ne, halal ya fi yawa. Kar ka yadda a rayuwarka haram ya fi yawa. Wallahi in kana addu'a za ga Allah baya karba. Magabata da muke cewa mustajabu da'wa dinnan wani yana addu'a Allah ya karba, ka kula halal suke ci. Sannan malamai suka ce idan mutum yana so idan ya addu'a Allah ya karba akwai sharuɗa. Shai na farko shine ya san cewa ba wanda ya isa biya masa wannan bukatar sai Allah. Wannan sharadi ne. In kana so Allah ya karba, ka ji a ranka cewa wannan takalmi na slippers da ya tsinke din ba wanda ya sai bani wani slippers sai Allah. Jin haka zai sa Allah ya biya maka bukata. Amma idan kana jin cewa a slippers ne bari dai roki Allah in ya bin ma to mai ina da 200 siya, Allah ya sai barka 200 ka. Sai barka 200 ka wallahi. Amma idan magabata fa suna roƙon Allah kamar yadda Al-Ghazali yake faɗa da kuma Ibn Rajab a cikin abin nan Ihya Ulumuddin da kuma Sharhin Arba'un an-Nawawiyyan nan Jami'ul wal Hikam, yace ko da takalmin magabata igiyar hancin takalmin sun ta tsinke sai su ce ya Allah takalmina ya tsinke, igiyar takalmina ta tsinke, Allah a canza min da wani igiyar takalmin. Allah kuma sai ya kawo musu sanadin igiyar takalmin. Suwa ta hashi su innal
igiyar takalmi ba sa bari roƙon Allah suke yi. Kai yace hatta milhu, gishirin da za su yi miya su roƙon Allah suke yi, kanwa da za su miya su roƙi Allah. Su magabata komai Allah suke roƙo, babu abin da ba su roƙon Allah, komai sai su roƙi Allah. Kai da kake gana akwai abu karami da ba sai ya roƙi Allah ba, akwai babba, a shi Allah komai sai yake ka roƙe shi. Sannan kuma idan ka roƙi Allah, Bahaushe ma ya ce idan ka yi iza waka sai ka yi iza kafa. Idan ka roƙi Allah kuma sai ka bi. Ba zai yi ka roƙi Allah ko ba za ka riko da sababi ba. Ai Allah bai tsara ya saukar da abu daga sama ya baka ba. Haka ne? Idan kana roƙon Ubangiji ya baka ƴaƴa masu albarka, baka da aure sai ka yi me? Ba zai yi ka roƙi Allah ka ce Allah ya bani ƴaƴa masu albarka, Allah amma ka gani nan ni ba su ba, Allah ban ni san firejan mata. Saboda na ga kawuna ma Allah ta mace ta kusa haukata shi. Allah ni ban da irin wannan kwakwalwar. Wallahi Allah ba zai jura ba. Allah amma yana saka bani ƴaƴa, kuma Allah na san zaka iya. Sai malamai suka ce ka roƙi Allah da abin da bai saba wa sunnatullahi kauniyya, sunnatullahi shar'iyya ba. Akwai sunnar da Allah ya tsara a duniya tana gudana, shine idan zaka samu da sai kayi aure. Allah zai iya baka da babu mata ba, ya samar da Annabi Adam ba mata ba, ba ya samar da Hawwa'u daga namiji ba mace ba ya samar da Annabi Isa daga mace ba namiji ba. Allah zai iya baka da a haka yanzu ba matan, Allah zai iya baka, amma a sunnar Allah bai tsara haka ba. Kuma akan ka Allah ba zai canza tsarin sa ba. An gane? Da ka shi sa Allah ya ce sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi. Sunnar Allah haka ta gudana a baya. An gane? A samu da daga namiji da mace, falan mata ga sha hamalat hamlan khafifan famarrat bihi. Namiji ne zai sadu da mace ta haifi da aka kai riko da sababi. In kuɗi ne ka roki Allah, ka tafi kasuwa, ka tafi aiki, ka tafi leburanci, ka tafi kwadago. Sai na Umar wata rana ya taba ganin wani mutum ya zauna a masallacin Annabi yana ta addu'a. Sai na Umar akai asbahi ya fite ganshi yana nan, akai azhar ya fite ya bar shi a masallaci, akai asar sai ya ce kai me kake nema nan? Sai ya ce ina roƙon Allah arziki ne. Ya ce to shine ka zauna a masallaci? Wai sai yake so ya kafa wa sayyidina Umar hujja da aya wa fis sama'i rizqukum wa ma, yace sai na ba gana daga hannun sama ba, Allah ne ya ce wa fis sama'i rizqukum, arzikin ku fa a sama yake, wa ma tu da abun da aka muku alƙawara, da haka kaga ina roƙon Allah sama, na daga hannun sama, Allah ya saka arzikin daga sama. Sai yace ka taba gani Allah ya ruwan dinari daga sama? Yace a'a. Ka ga ya kudin ruwan azurfa daga sama? Yace ai to Allah ba zai fara akan ka ba. Abinda Allah yake nufi shine idan kai addu'a sai ka tafi kasuwa. Yace yake baka tuwo, yace dan uwana ne yake zuwa kasuwa ya kasuwanci ya bani. Yace to addu'ar da kake shi dan wanka shi yake muran addu'ar, kana addu'a shi yake ba kudin. Ka fita ka ce ka nemi kudin, in kai addu'a sai ka je ka nemo. Haka sunnar Allah take, in kai addu'a sai ka je ka nema, kai addu'a sai ka riko da sababi, kai addu'a Allah gashi zamu fita, zamu je nema ya Allah, Allah mu kaga aikin mu masu kaza ne, Allah a ba mu aiki, mun fita Allah ka samu dace. Kana fita sai Allah ya saka dace. An gane? Abu na uku shine ana so ka roki Allah da niyya sadiqa, niyya ta gaske, wa hudur qalbin, kuma ana so ka tattaro zuciyarka waje guda cewa Allah zai ansa mu. Yanzu misali yaro kaman wannan, kai nake faɗa Yusuf, yana SS1, ɗalibi na ne, sai ya zo tahajjud yake ta roƙon Ubangiji ya bashi mata. Allah zai bashi? A yanzu? Shekara ka 10 nawa? 15 ko 16? 16. Ya kai aure? In ɗanka ne ya kamshi aure? A to in ya kusan ɗanka ne ya kusan za ka mishi aure? An gane? To yanzu ka ga lokacin da yanzu ai akwai soyayyar yarinta da yara suke yi. Kaga yaro ya gama secondary school shekarar 18 yana da budurwa ba? Irin wanne yanzu yace ya Allah ka bani auren wance, ba fa tashi auren yi ba, bai da sana'a. To a gidansu ake bashi kudin aski, kudin wanki ma sai an bashi a gidansu, kuma da Allah ya bashi matar ya aura. Allah ina son wance ka gani, Allah ka aura min ita. Da me zai yi auren? Yanzu wannan addu'ar niyyar ba sadiqa bace. Shi ma ya sani yana addu'a ne, amma niyyar ba sadiqa bace. Niyyar ta zama ta gaske. An gane? Ta zama ta gaske in za ka yi addu'a. Sannan ana so mutum ya zama kada ya ɗeba tsammani daga yin addu'ar, kada ya ce to addu'o'i mun shayi da yawa a baya,
akan kaza ma nayi bai yi ba, akan kaza ma nayi bai yi ba, akan kaza ma nayi to yanzu ga wani abu da wani opportunity ya fito, wani advert an cire, nayi applying, bari mu gwada. Sai ce to ya Allah bari mu gwada. Ba a gwada Allah. Karka kuskura da gangan da ganganci ka ce zaka gwada Allah, ba sa'anka bane. Allah baya wasa da mutum. Wallahi al'azim ba za ka taɓa samun ayar da za ka ji Allah ya ce ko manzon Allah ya ce Allah yana wasa da bayin shi ba. Karka kuskura, Allah ba abin wasan mutum bane. Za ka roƙe shi addu'a ibada ce ba abin wasa bane. Be very serious. In za ka yi addu'a kai addu'a, idan ba za ka yi ka ja bakin kai shiru. Allah baya wasa da bawa. Sannan ya zama abin da za ka roƙa zai yiwu. Akwai abin da za ka roƙa ba zai yiwu ba. Allah ya tsara ko Allah ya tsara haramci ciki ba zai yiwu ba, Allah ba zai baka ba, ba zai karɓa ba. Misali, wata ƙanwar mamarka ce ka ganta Allah ya mata kyau, duk matan angonku ba wata ƙanwar mamarkan nan kyau. Kuma ka geme ta a haife. Kana da shekara ka 30 da ita kuma shekara ta shi, amma ƙanwar mamarka ce. Bai halatta ka roƙi Allah maɗaukin sarki yayi wani juyin hali ka aure ta ba. Ba zai yiwu ba, ilaisi ja'iz. Allah bai tsara haka ba. Idan za ku rayu da kai sai ita ku biyu kadai a duniya, ba abin da zai shiga tsakaninka da ita. Muharramar ka ce ko? Da ka roƙi Allah abin da kana ganin zai iya yiwuwa. Akwai abin da malamai suna cewa a ƙwaƙwalwa ma tana iya gaya maka cewa wannan ɗin zai yiwu, wannan ɗin ba zai yiwu. Akwai layin da ba layinka ba. Ko babu? Akwai layin da ba layinka ba. Zamana yanzu ya zama malami hafizin Qur'ani ne. Allah ya barik. Hafizin Qur'ani ne. A yanzu kawai sai ana magana sai ya ce tunda ya haddace Qur'ani, ai Allah ya faɗa mana cewa ana halittar ɗan adam fi zulumatin salas, cikin dufai guda uku. Matar shi na naƙuda, kawai sai ya ce a kawo reza. Zai aiki da wannan ayar fi zulumatin salas, ya roki Allah, Allah ya bashi sa'a, zai farɗa cikin matar shi cire yaro. Wannan addu'ar da zai yi yanzu Allah ya bashi wannan sa'a, ya dauki hanyar samun sa'a? Me yasa Allah madauki sarki ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ai ahla dhikr a wancan layin likitoci. Ba zai zo ya fassara hadisi da aya da muke fassara mai shi likitan ko? Ba zai ja mun baki ba ko? Idan matan mu ba lafiya mu lafiya, mu je gaban shi mu zauna. Sai ba mu fatawa irin tasu. Kuma mu ce sai mu ce sababin nan sami'ina wa ata'na. Haka za mu ce ko? In yanzu muna tafsiri kuma sai zo ya gaban mun yi magana shi ma ya ce sami'ina wa ata'na. Kul kullun ya'malu ala shakilatihi. Kowa yayi aiki a inda Allah ya ajiye shi. Akwai tsarin da ba tsarin ka ba. Kar ka yi addu'a a layin Allah ya baka sa'a, dan Allah bai tsara ka samu sa'a a layin ba. Ba layin ka bane. Mun gane karatu? Sannan kuma ka duba abin da zai yi shar'an. Akwai abin da a shari'anci abu kaza zai yi. Misali, a cikin Ramadanan nan Ubangiji ya tsara a goman ƙarshe akwai Lailatul Qadri. Ko? Ka roƙi Allah ya datar da kai samu Lailatul Qadri a wannan goman ƙarshen. Wannan addu'a ce maqbula shar'an. Allah zai karɓe ta a shari'ance, dama ya tsara. Haka ne ba? Sai da aka zo Shawwal ko Zulqa'ida ko Zulhijja, goman ƙarshen Zulhijja, sai ka dage da addu'a wai Allah ya sa ka samu Lailatul Qadri. Tsarin da ka ɗauka ya dace da abin da Allah ya tsara? Kun gane karatun? Kaga an samu buɗe mashriƙai ne. Allah ya ce a watan Ramadan ne, kai ka kai shi wani wata. Sai ka ce ai Allah zaka iya. Allah kai mai iko ne kaka. Allah ne a ikon sa ne yace a Ramadanin ne. Kuma a ikon sa ne yace babu a Zulhijja. To ba za ka sa kai ikon abin da kake so Ubangiji ya ɗauko daga Ramadan ya kawo maka ita Zulhijjan ba. A ikon Allah ne, Allah bai tsara hakan ba. Amma ganin dama sai ga dama zai baka, amma hakan bai ga dama ba. Shi yasa karka roki Allah abin da a shar'an a shari'ar sa bai tsara ba. An gane? Sannan malamai suna cewa idan bawa zai yi addu'a ya zan mai tsoro. In muka ce mai tsoro ba muna nufin tsoron Allah ba zai karawa, a'a ya zan mai tsoron Ubangijinsa. Ya sa tsoron Allah cewa ya Allah idan ba kai ka bani ba ya Ubangiji wallahi babu wanda zai bani. Allah na riga na ɗeba tsammanin samun wannan abin a wajen wani, dama ban sa tsammani ba saboda ba wanda zai iya sai kai ya Allah. Allah ba inda zan ji in roƙa sai wajenka. Allah kokon barana gabanka na kawo, ka fashe wa Allah ma da kuka kai ta mutumin malam ya Allah kai ne, ya Allah kai ne Allah. Ko haka yake cewa ko? Dan Allah dan Allah Allah. Me cewa Allah dan Allah Allah. Kun gane? Ka sakankan cewa Allah, ka roƙe shi, ka zan mai kushu'i, mai tawali, mai kankan da kai. Ibn Adha
yake cewa addu'a tana da rukunai, tana da sabubba, tana da fuka-fiki, tana da lokuta. Yace wannan abu guda hudu sai ka cika su kafin addu'ar ka ta karbu. Yace idan wanda ya dace da rukunnan addu'a ya cika rukunnan, shine abin da muke ta faɗa, addu'ar ka sai ta yi ƙarfi. Yanzu addu'ar ta samu ƙarfi. Yace idan ka dace da fuka-fukan addu'a sai addu'a ta tashi tafi sama, ilaihi yas'alul kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Ai addu'a kalimu tayyib ce ai. Yace idan ka dace kuma da lokaci sai addu'a ta rabauta, idan ka dace da sabubba sai Allah ya ansa. Idan ɗaya daga cikin wannan aka sami miskiu, to za ka kana ta addu'a Allah baya karɓa. Akwai abin da kai missing ne a baya, ka koma ka duba, ka koma ka gyara. An gane? Sannan na daga cikin abin da malamai suka ce yake ƙara ƙarfafan karɓan addu'a shine yi wa manzon Allah salati. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmizi, annabi na zaune a masallaci da sahabbai, sai wani sahabi a gefe daga hannu, ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya yabi Allah, ya wa manzon Allah salati, ya faɗi buƙatarsa, ya sake wa manzon Allah salati, ya ƙara gwada Allah. Annabi ya ce kun ga wannan bawan Allah ya yi addu'a da tsarin da in aka roƙi Allah yana biyan buƙata. Yanzu wannan addu'a ta riga ta shiga, kawai lokaci zai jira. Da haka idan za ka yi addu'a, wallahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, ka gwada Allah, ka yabi Allah, ka jinjina wa Allah, ka kambama Allah. Bawa ma kana neman hannun shi kana masa fadanci ballantana Allah. Bawa ma kaskantacce, wulakantacce, matsiyacin da bai da komai, kana zuwa kai karaman murya ka rarrashe shi, ka dan tattara masa ƙasa, ballantana Allah. Allah ya fi kamata ka jinjinawa, ka yaba masa, ka gwada mishi. Shi Allah a kana gwada shi yana cewa ka faɗa menene matsalarka. Manzon Allah fa yace da daddare, idan dare ya raba, mala'iku ne Allah zai turo su dinga yawo suna cewa hal min da'in. Allah fa yana cewa ina mai addu'a fa astajiba la, an sa masa, kun kwanta kuna bacci. Mala'iku suna shela Allah cewa yake ku tashi ku roke ni bil ashari wa bil asari hum astaghfirun. Shi yasa malamai suna cewa da asbahi zaka yi sawur, kar ka dauki waya kana danne danne. Kaga wannan ta zan mana bala'i, na rantsi da Allah. Tsautsayi yasa zan ansa tambaya wani lokaci na WhatsApp, saboda akwai masu yin tambaya yawanci da asbahi, batun sahur, batun jini ya dauke. Yawanci ina tashi sahur ina ansa tambayoyi da yawa. Wasu sai kana ganin mutum, duk wanda zaka ansa mata tambaya kana ganin ta online. In zan ansa tambaya a group ga admins din mu, zan ansa tambaya a zaka na ganin 50 online, 70 online, kaza online. A lokacin sahur mutane suna online. Addu'a suke ko chatting suke? Lokacin ansa addu'a ne fa, kar kai wasa da lokacin sahur. Kana cin tuwo kana ga ya Allah matsalar ka wallahi. Kana diban tuwo, Allah tuwo, Allah mata, ya rabbu mata, Allah mata. Allah kwanga, ya rabbi kwanga. Kwa kai. Allah kwa. Kwanga din mene? Namiji yawa kwa to Allah kwa. Okay, kwa. Ana artabu da mata a kiyamun laili yayi. Wata tana addu'a tana kiran sunan wani har wadda ta gefanta tana ji. Ya Allah wani, ya rabbu wani, kuna ta kiran sunan ku. Wallahi bismillah. Amma nan mun sayar ba, shi ba wanda zai sayar yanzu shi. Dadi ana kiran sunan amma yanzu mun sayar. Fa wallahi matan da suke fitowa qiyamul laili budurwaye kaso 99 cikin 100 wallahi ne miji suke fitowa yi. Ba gani sun fi yawa, duk addu'ar sa kan mu take karewa. Da wanda ba su da shi Allah sa wallahi addu'ar su ta kakkama. Wallahi Allah nake roko, wallahi serious, ba a wasa da addu'a ba. Allah ya sa addu'ar ta kakkama wasu. Ya rabbi ya Allah ka sa addu'ar ta kama wasu. Allah ka sa addu'ar ta kama wasu. Masu zille Allah ya daure musu su. Ibrahim ibn Adham an tambaye shi, mun san shi ba? Muna da labarin shi ai, da shi da Rabi'a Taladawiya. Aka ce masa wai me yasa muna roƙon Allah baya an san addu'an mu ne? Yace to kun san Allah amma ba ku masa biyayya, ta ya zai dinga biya muku bukatar ku? Ta ya za ku roƙe shi an sa muku? Yace kun san manzon Allah ko ba ku bin sunnarsa? Kun san Qur'ani ba ku aiki da shi? Kuna cin ni'imomin Allah kuma ba ku Allah godiya yadda ya kamata? Kun san aljanna amma ba ku aikin neman ta?
kun san wuta ba ku aikin guje mata, kun san shedan ba ku yaƙarsa, asali ma sai kuke yin abin da yake so, kun san mutuwa ba ku mata shiri, kuna binne mamata wannan baya zama muku abin ɗaukan darasi, kun san kuna da aibi sai kuka bar aibukan kuka shagalta da magana akan aibubukan mutane, ta ina Allah zai ansa muku addu'a? Ga mu abin da ba ma ciki anan duk mu ne. In muka ce Allah ya bamu aljanna zaka ji amin kamar masallaci zai fashe, amma aikin aljannan fa ba shi bane a gaban mu. Idan za ka yi addu'a kada ka ce Allah ka bani in ka ga dama, Allah ba zai baka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwaya cikin Sahih Bukhari hadisi na 6338 tana ma cikin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce idan ɗayan ku zai roki Allah ya girma matsalar, kai kana ganin abin kaɗan ne, ka ɗauke shi, gidanka ne babu gawayi, ka ɗauki gawayin ya zama kamar ya fi maka duk duniyar nan amfani. Ka girmama wa Allah matsalar, ka ce ya Allah, Allah kana kallo, Allah gawayi ne babu a gida, wallahi al'azim kai ba Allah ka kan gawayi ba ne? Da a ce ba ka da gawayi a gidanka wani lokaci gwanda a ce ba ka da tuwo a gidanka, haka ne? Ba za ka fita ka siyo a ci ba? Amma lokaci idan ba ka da gawayi kana ji kana kallo, wallahi gidanka ranar ba za a ci abinci ba. Wataran za ka tashi babu ruwa a gidanka, ba ka da kuɗin ruwan. Duk masu aure haka yana samun mu, ba ka da naira ɗaya kuma gidanka babu ruwa, ba abin da za a hura wuta, bai shafa ruwa ba. Nawa mutum zai tashi da safe a gidan shi babu komai, mai sunan komai babu, daga su sai a shana ɗaya fa. To amma idan ka tsaya ka roki Allah kafin karfe 8 sai ga Allah ya buɗe wata hanya, haka ne? Wallahi alazim kafin 8 sai ga Allah ya buɗe hanya. Zaka tashi babu komai, ka ce matarka bari mu gani mai Allah zai mana dalili. Akwai wanda ya tashi ba su da abin da za a dafa Ali Usman, ba su da komai. An yi sallah asuba, ta ce me za a daura? Ya ce mata me miki da? Ta ce ba mu da komai. Ya ce to bari mu ga daga nan zuwa gari ya waye. Sai ta ga ya fara bacci. Ta ce a wani yanayin ka samu daman yin bacci? Ya ce ai na ce bari mu ga me Allah zai zuwa safiya. Kafin 7 Allah ya sa aka samu kuɗin da za a yi abin karyawa har abin da za a ci da rana. Waye ansa? Ya Rab. Da kake ga muke shan wahala, wallahi ba mu san Allah bane. Na rantsi da Allah, da mun san Allah ba za mu na shan wahala haka ba. Shi yasa manzo Allah ya ce ka girmama matsalar, kada ka ce ba Allah ka bani in ka ga dama. Manzo Allah ya ce dan ba wanda ya sai wa Allah dole. Da aka bawa ana su ya dagi da addu'a, ya tsaya tsayin daka wajen yin addu'a. A Sufyan ibn Uyayna yake cewa shi fa tun da ya ga Allah ya karba addu'ar shi dan kawai ya samu garanti in addu'a Allah zai karba. Ai duk duniya ba wanda ya kai shi dan tsiya cewa yayi addu'a Allah ya karba, yace a shi yana da garanti. Suratul Hijr aya 36 37. Rabbi fa'anzirni ila yawmi yub'athun. To Allah ya karba. Qala fa innaka minal munzirin. Shedan yace rabbi, ya ubangiji na me zai addu'a ba? Fa anzirni, Allah ka tsahirce ni, Allah ka dan kyale ni, Allah ka daga mun kafa, Allah kada ka kashe ni, ila yawmi ba'sun, har zuwa ran da zaka tada bayi a kiyama. Kala sai Allah ya ce to na karba. Fa innaka minal munzirin, kana daga cikin wanda bazan kashe su ba har sai lokacin tashin kiyama yayi. Shi dai ya addu'a Allah ya karba ko Allah bai karba ba? Shi dan ma ya roki Allah a lokacin da ya fusatar da Allah, ya sa annaba da mai ci itaciya yana cikin fushin Allah, ya roki Allah, Allah ya karba balantana kai da Allah kake bautawa. Sa su yayi yana yake cewa shi yana da nutsuwa, wallahi yana roƙo ya san Allah zai karba, saboda mafi sharrin halitta ma ya roƙo Allah ya karba. Akwai lokuta na ƙarshe, akwai lokuta da ake so ka kiyaye za ka yi addu'a. Lokacin buɗe baki, musamman Ramadan, manzo Allah ya ce addu'an mai buɗe baki ba a maida ta. Tsakanin kiran sallah da ta da iqama kai addu'a ba ta komawa. Lokacin da kake cikin kunci da damuwa, Allah baya maida addu'a. Lokacin da kake halin bulaguro, Allah baya maida addu'a. Lokacin da baka da lafiya, Allah baya mai da addu'a. Lokacin da saukar ruwan sama, Allah baya mai da addu'a. Lokacin da aka tsaya za a yi yaƙi na fi sabilillahi, Allah baya mai da addu'a. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.